Wannan ce yarinyar da ta tona wa iyayenta asiri har aka kama su. Wannan yarinyar za mu kira ta da Brave mai shekara 17. Wata safiya kafin gari ya waye, Brave ta fito ta taga ta gudu daga gidansu. Bata san inda za ta nufa ba, bayan ta yi nisa sai ta ciro waya. Dama Brave ba ta da cikakken sani game da yadda wajen gari yake. Bata san adireshinta ba, tana tsaye a tsakiyar titi saboda bata san a gefen titi ya kamata ta tsaya ba. Duk da ba wani nisa ta yi daga gida ba amma har ta ɓata. Tun tana ƙarama, ita da 'yan uwanta su 15 suna cikin gida a kulle cikin kunci. Iyayensu sun hana su fitowa waje kwata-kwata. Ba sa zuwa makaranta, ba sa kallon windo, sannan sau ɗaya suke cin abinci a rana, wanka ma sau ɗaya a shekara. In suka yi laifi kuma su ɗaure su da sarƙa a gefen gado. Shekaru suka wuce ana haka. Sai wata rana Brave ta sace wayar da ba a fiye amfani da ita ba wadda suka ajiye. Ta fara amfani da Wi-Fi ɗin maƙota tana shiga intanet a ɓoye. Tana kallon bidiyoyin Justin Bieber da mamakin yadda duniya take a waje. Sai ta buɗe akawun a kafar sada zumunta. Ta fara shiga bayan gida ta fara ɗaukar bidiyonta tana rawa da waƙa a ɓoye tana ɗaurawa. Sai wata rana wani mutum ya mata tambaya, me yasa kullum kike yin bidiyo da daddare kuma a cikin gida? Ta gaya masa gaskiya, sai mutumin ya ce mata wannan ba daidai ba ne ba, ki kira 'yan sanda ki gaya musu. Wannan ne ba Brave ƙarfin gwiwa. Bayan dare ya yi ta ɗauki hotunan 'yan uwanta da ke ɗaure da sarƙa a gefen gado, da wasu hotunan, ta kuma ɗauki takardar wasiƙa da ke ɗauke da adireshin gidan nasu. Ta fita ta windo ta tsere da asusuba kafin gari ya waye ta gudu daga gidan, bata san inda za ta nufa ba. Bayan ta yi nisa sai ta ciro waya ta kira 'yan sanda tana kuka tana ce musu, yanzu na gudo daga gidanmu, mu yara 15 ne a gidan iyayenmu suna cin zarafinmu. Ba a jima ba 'yan sanda suka isa inda take, ta nuna musu hotunan da ta ɗauka, sannan ta ba su wasiƙar nan wadda take ɗauke da adireshin gidan nasu. Suna zuwa gidan suka tabbatar da gaske take, suka kama iyayen nata. Suka ceci sauran yaran. Wannan shine hoton iyayen nata bayan an kama su. Yanzu Brave tana rayuwarta sabuwa kuma tana da mabiya fiye da miliyan 1 a TikTok. Ta kuma fara kamfanin kayan sawa mai suna Braveness. Ka yarda da kanka, rayuwa tana iya canzawa. Kada ku manta, ku danna like sannan ku yi follow.